hal ataka hadithu murja innaha bintun kulaja kaji me juju da juja Allah wa dai dalin ki murja me yasa baki zo da tarbiya ba zan hada ki fada da aljan zan hada ki fada da aljan non saluwe alekol jan in fasa ki in bawa shaitan murja ta kunya matsa ku ce can baki samu sani da daukaka ba murja ta kunya matsa ku ce can baki samu sani da daukaka ba ta kunya ni ne zan kashe ki za ki gane kuskurenki tun da ki bar halinki kin ga dan bakin gana ki bai bar ki zama da lafiya ba ki kalli daurawa ki zaga kin yi daki babu taga murja tsaya kin zo magoga ko na ce murja ke roga ba ki kai ni kiri da tambada ba ni ne uba a gurin tsageru ni ke da doki umaruru ni na san da kawa miruru a malamai ni ne amiru a malumai ni ne amiru ban yarda da ke ta maluma ba kun ga al'imani bid'un murja ki dau kunya dawa'un in kwakin ki garan sawa'un ni dai sani nurun dira'un ba kalar da ilahu bai gane ba hammalatul hadabi batatta fasika kuma karkatatta masu santa kuce kwarata sinan na ce ba irin ta ni fa banga kamar ta barbada ba kina ta bin jama'a da sharri ta kunya murja gairi gurri me yasa ba kya da sirri murja ɗaya shaitan adurri bi fi kikiri da barbada ba hal ataka hadithu murja innaha bintun kulaja kaji me juju da juja Allah wa dai dalin ki murja me yasa baki zo da tarbiya ba zan hada ki fada da aljan zan hada ki fada da aljan non saluwe alekol jan in fasa ki in bawa shaitan murja ta kunya matsa ku ce can baki samu sani da daukaka ba murja ta kunya matsa ku ce can baki samu sani da daukaka ba ta kunya ni ne zan kashe ki za ki gane kuskurenki tun da ki bar halinki kin ga dan bakin gana ki bai bar ki zama da lafiya ba ki kalli daurawa ki zaga kin yi daki babu taga murja tsaya kin zo magoga ko na ce murja ke roga ba ki kai ni kiri da tambada ba ni ne uba a gurin tsageru ni ke da doki umaruru ni na san da kawa miruru a malamai ni ne amiru a malumai ni ne amiru ban yarda da ke ta maluma ba kun ga al'imani bid'un murja ki dau kunya dawa'un in kwakin ki garan sawa'un ni dai sani nurun dira'un ba kalar da ilahu bai gane ba hammalatul hadabi batatta fasika kuma karkatatta masu santa kuce kwarata sinan na ce ba irin ta ni fa banga kamar ta barbada ba kina ta bin jama'a da sharri ta kunya murja gairi gurri me yasa ba kya da sirri murja ɗaya shaitan adurri bi fi kikiri da barbada ba hal ataka hadithu murja innaha bintun kulaja kaji me juju da juja Allah wa dai dalin ki murja me yasa baki zo da tarbiya ba zan hada ki fada da